Abinda nake nema Allah ya bani, matsaloli na da yawa Allah ya yanke. Da abinsu nake nema zan sha mamaki, yanzu na samu sosai Allah na gode. Ya bidiri barara yanzu suna makara, ni kuma nai takara kun bar su da shan wahala. Cikin wannan duniyar daure in har ka tara, tara more Allah zai kara. Gumina ne wannan wasa farin girki, in za a yi girkin da akwai katon aiki. Koma menene koma yaran kirki, shi yaran kirki da akwai ban mamaki.